ba ma lalacewa ba haka fuska fa su yanzu ɗan kwamitin masallatai suna unguwa suna sa ido su ga waye ubansu ya mutu su aure musu kuwa. Abin da yasa na tara ku anan ba wani abu bane, duk girman mace inda har za ta iya daka tafin dawa ɗaya ba ya fi mata aure ba. A gaskiya zahiri ni abin da nake so da ku gaya muku aure zan yi. Haba, wani irin aure kuma so ki ja mana abin kunya a gari? Kin riga kin yi shekaru da yawa tuntunin da ce za ki aure kuma sai yanzu da girma ya riga ya kama ki. Haba baba dan Allah ki hakuri ki ja mana abin magana. God have mercy upon us. Ni wallahi ba na son aure kuma kan da Allah ya sai kawai na so gidan na a ce wai mama na ta yi aure kuma wai wannan mutum ma za ki aura. Ki gaya mun. Ni dai gaskiya ba na son aure. Ni uwarsa ma zan ci. Na gode. Wallahi uwarsa zan ci. Ban yaya. Na menene? Ki rasa ma wanda zaki aura sai ɗan kwamiti? Suna nan sun baje sun zuba da'ira a bakin masallaci suna leƙa gidajen mutane unguwa su waye ubansu ya mutu su biyo su ci gado. To wallahi tallahi ba baki kace zaki auri wannan mutum yaran sai miki da Allah ba ba gidan nan. Azabar da zamu gana masa sai ya ce da uwar shi wallahi ba zaman lafiya. Ba zaman lafiya. Abun bai kai ga haka ba. Baba ya wuce. Abun bai kai ga haka. Wallahi tunda kika haife mu kin gama aure. Yanzu tsakanin Allah ki gama bayaya. Ga yaya na ga ni yar ba mu uku mu sheki rayuwar duniya bai ni kan goma da tsohon na jadu. In ba ma lalacewa ba haka fuska fa su yanzu ɗan kwamitin masallatai suna unguwa suna sa ido su ga waye ubansu ya mutu su aure musu kuwa. Kuma suna auren tsohuwar mutane sai su raba ki da ƴaƴanki su nemi ki tsine mana. Wannan gaskiya ne. In aure yake so ki ga mai da kai wajen ga zuwa guri na. Kuma su yanki ne muna ba ki shawara. Na ni ma ban tafi ba. Moda ai ga ni dan warki ai ki samu ne yau ga ki da ƴaƴa mata dirarru guda biyu baki aurar da ko ɗaya ba sannan ki ce wai za ki aure dukiyar mu yake so gadon da Allah ya bar mana kuma kina auren sa zai farda kaki ƴaƴanki yasa duk ki tsine mana wallahi ba za ki aure ba. Wallahi tallahi idan baba ta ce sai ta yi auren nan daga ta ce da ko masa dinaran sai miki Allah sai yana sa haifo a ciki da komo da magi da ajin yana sa harshen shiga baki ka har da reza da allura ran zuba masa gaya mata matakin da zaka dauka wallahi ko matakan unguwa zan dauko ɗan shaye-shaye kamar duka sha unguwa kwaso mu ga kare mai kafafuwa mu ga ina zai rinka tafiya to kin dai ji ko ni in na tashi girman Allah ihun farko zan doka mishi wallahi farko zan doka wallahi baba kan auren ma yazo ki ga wallahi na dai gaya miki wallahi baba maganin auren nan ya tsaya su fa tsofaffin nan sun lalace haka suke a unguwanni suna zaune a bakin masallaci daga sun ga gidan mutane ubansu ya mutu dan abin da ya bari sai an kwamiti a turo guda daya yana auren uwarku ya raba ku da ita ku yi hakuri na fasa. Ato Na fasa. kin dai ne ma a zauna a jikan mu ne ai wallahi ba wanda zai ji kan Ko na fasa. a shi ma ya je Ya zo zan gaya mar. yawwa ba Ɗana babba ya ce sai ya yi biji-biji da shi. kuma yar auta Yar auta ta ce sai ta yi biji-biji da shi. Yawwa, ni na haƙura da auren nan kawai. Ya tsamman da ya za a